za ki samo min gashin hammata. Hammatawa? Na pilot matukin jirgi. Dole sai kin samo gashin hammatarsa. Pilot malam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu na zan samu gashin pilot. O kuma kina ganin pilot jirgin sama. Dole so ake sai matukin jirgi. Ko jirgin ruwa, ko jirgin ƙasa. Sai ki tafi Mando. Kaduna Mando. Inda ake yin lodi jirgin ƙasa. Abuja ta Kaduna. To, malam wannan aiki da ka haɗa ni da shi yanzu ya sa in samu gashin hammata pilot. Ku kuka san yadda za ku yi abin ku na mata ku ki yaudaro matukin jirgi ku kwanda shi. In yana kwance ki asko. In aske? In kuma kina ganin haka ba zai miki ba. Sai ki tabbatar da cewa matukin jirgin ki ce mai a sauka lafiya. Aikin ga zai ɗaga miki hannu haka. Yana ɗaga hannun sai ki maza. Ki dama hammatarsa. Hannu sai ki tsinko gashinsa. Malam